abubuwa suka faru sai ya ce duk abin da albani ya fadi gashi nan to me amfanin kuma wannan sanda muke fada muku ku dauki mataki a lokacin idan ku ba ya rufe ba kuna ganin wayar da kuke ɗan kungiya kuna kin mutane kawai saboda kungiyanci ku ne musu sharri saboda kungiyanci wai sai kuka dauka mu ɗan salafiya haka ne ba ma zagin kowa ba ma kafirta kowa saboda ba ɗan salafiya bane a'a muna fadin abin da yake tare da shi ne abin da yake tare da shi muke fadi yaro ne yana shi'a a garin damaturu naje ina